In ji jaridar Le Courrier. Jaridar Le Courrier ta ce gyara muka sa gaba a halin yanzu. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya wato Abdurrahman Chani ya ce ya shirya tsaf domin tsaftace tsibirin 'yan tsibbo da tsumogara. Ya ce duk wani ministan da baya aikin shi yadda ya dace ba ko kuma yadda ya kamata to fa za su tsige shi tare da mai tofin alatsi na uwar mai karya su yi watsi da shi. Domin ko gyara muka sa gaba ba mu zo handama da babakere ba. In ji jaridar, ba wani ba ne na faɗa ba. Jaridar Le Courrier ta ƙara da cewa duk wani minista mai mukami biyu za a yi ƙoƙari a kwamushe wannan mukami. Hatta shi ma Firaminista Ali Mohammed Lamin Zain wato za a kwamushe masa ɗaya mukamin wato ministan tattalin arziki. A naɗa wani sabo domin aikin ya yi mishi yawa. In ji jaridar gyara muka sa gaba ta ƙara da cewa wani sabon mukamin minista na kulawa da harkokin addinai a cikin ƙasa a sabuwar gwamnatin CNSP. Ba don komi ba sai don malamai su ma su rika ɓalla ƙashi da kuma bankare farfesun kaji. Tuni daga cikin waɗanga batutuwa malamai sun fara wuridin ko wuƙaƙe domin yankan tsoka. Akwai shagali, in ji jaridar ta leƙo ta koma. Ta ce bayan duk tsawon lokacin da ya ɗauka bai ce ofin ba game da halin da wagga ƙasa ta Nijar take ciki. Wane ne shi? Wato tsohon shugaban ƙasa Muhammad Yusufu wanda aka fi sani da Sharli. In ji jarida ba fani fa. Sharli ya shararo magana a wannan karo. Ya ce tunda kura ta gane kunnen jaki ƙashi ne ya daina ba ta tsoro. Ya ce yana ji yana gani ana ci gaba da ɗora masa da ƙaƙaba masa laifi. Saboda haka dole ne zai yi aron bakin jaridar Shuta ya ci mata albasa. Jaridar ta ƙara da cewa tun bayan juyin mulkin da ya faru a ranar 26 ga watan Juli shekara ta 2023 bai fito ya ce komi ba bayan an garkame Bazum da iyalin shi. In ji jaridar gidauniyar Mo Ibrahim ta buƙaci Muhammad Yusuf tsohon shugaban ƙasa ya ce wani abu. Haba Muhammad Yusuf kai magana mana. Kar ka mance kai ne mai cewa buri daidai lokaci mai turwazen. Sai dai Muhammad Yusuf ya ce ko kun mance tunkiya tana zufa gashinta ne yake hana a gani. Ai ni ma ɗan nawa yana can a rufe a garkame an kama shi, saboda haka ni ma na ji a jikina. Bayan haka ya ƙara da cewa lokacin da aka ce za a kawo min Nijar hari ya nuna rashin goyon bayan shi. Shi ma ya bayyana wani buri da ya wuce ƙasar shi ta samu kwanciyar hankali. Amma fa in ji jaridar ba ni na faɗa ba. Jaridar ta Mo Ibrahim ta ƙara da cewa shi fa Muhammad Isufu idan ba ku mance ba gwarzo ne ya yi abin alfahari da na ci gaba a ƙasar nan saboda ya ce shi ma fa fatan shi Nijar ta samu zamanin lahiya da kwanciyar hankali. Wannan faɗar jaridar ce kuna sauraron kakanin sharhin jaridun labaran mako kenan daga nan gidan rediyo Shuta shugaba uban gwamnati matakaicin zango da'irar birnin Yamai da kewaye.